Ki saurara yau baki yana da labari, sirrin da ke zuciya za na faɗe shi babu in kare. Ni ma na same ki abokai na su daina mun gore, bacci da mun share zanai da kin riƙen sirri. Bana cin abinci zuciya tana ta mun kunci, samai da sosai musaya sirrin mu ko na yi barci. Ina ta bin shauƙi daga zuci na yi mamaki, zuwan lamari mutum ne da ke nake yin mafarki. Kullum tanadi na ya zanayi ne na same ki, sai yau ne na ganki ga fuskar ki na ta yin sheƙi. Gamona da ke tuni zuciya ta faɗa min sunanki, hannu na yayi alƙawari zai dinga share hawayenki. Ruwan idanu na ya zube sannan ki duba ina hawaye, da sai dai na so mu rayu tare ke zaki haifa min tagwaye. Menene ne za ya kunso a gare ki ya zamto abin so, har cikin zuciyar ki kidar so, ba shi da buɗe shafukan so. Lallai soyayyar ki a zuciyar shi da gaskiya yake, bata guda ki yarda da shi kare da ki sanya wa zuci ta ragade. Amana da yarda suke sa cikin zama akan daɗe, zargi ga zuna ke sanya so a zuciya ya karkade. Tunani kiyo ki gane me yasa ya ce sai da ke, ya juya wa kowace ya mace baya duk sabida ke. Hanya ta daidai ya ɗauka duk dan ya kai ga ke, tare da share tazarar zango duk dan zuwa ga ke. Kina yi da shi kar ki sanya gashi, so kamar adashi ya zuba miki tun da gashi. Lalama da zo gare ki kyakkyawa mai kyallawoni, cikin dubin dubatar mata iya biɗa ki zo gare shi. Farin ciki ya karu ya bala wasu 'yan dabaru, akan ki kam ya huru na so ya sashi ya dinga daru. Dan ki kadai ya zaba kar ki bari so ya dishi kwaba, zuciya da raba so ya haɗe ta yara da ki gaba. Ki aminta da soyayya ta mu buɗe shafin ƙauna, a kundin masoya tarihi mu ma mu bar shi hobina. Ki aminta da soyayyar sa ya buɗe shafin ƙauna, a kundin masoya tarihi mu ma mu bar shi.